Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na mai suna Taskar Bollywood da na Tollywood. A yau ma insha Allah za mu kawo muku tarihin jarumi NTR Ramarao JR. Sannan za mu amsa tambayi akan wannan jarumi. Kafin nan ku biyo mu kai tsaye, sannan ku danna subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ku biyo mu kai tsaye. Jarumi NTR Ramarao jarumi ne wanda aka haife shi 20 ga watan Mayu 1983, wanda ya daidai da shekara 39, kuma an haife shi a India. Sannan jarumi NTR ya yi makaranta mai suna St. Marial College da ke Hyderabad, kuma ya Co-Education College, kuma ya ci gaba da program ɗinsa ne a Osmania University. Sannan jarumi NTR jarumi ne a masana'antar Tollywood, kuma producer ne, kuma mawaƙi ne, kuma yana gabatar da shirye-shiryensa a gidan TV wanda ya fara aiki a sinimar Telugu. Sannan jarumi NTR yana ɗaya daga cikin jaruman fina-finan Telugu wanda suke samun albashi kwarai da gaske, kuma jarumi ne wanda ya iya fim mai ma'ana kwarai da gaske. Sannan mahaifin jarumi NTR shi kuma jarumi ne, kuma furodusa ne, kuma ɗan siyasa ne, kuma yana aiki a matsayin ɗan majalisar jiha a Rataya Shabha, majalisar wakilai ta India, kuma mai wakiltar jihar Andhra Pradesh da ke 2018 zuwa 2013, kuma yana fina-finai a iya Telugu. Sannan jarumi NTR ya auri matarsa 5 ga watan Mayu 2011 mai suna Lakshmi Faranat, kuma suna zaune lafiya kwarai da gaske, kuma sun samu karuwa inda suke da yara har guda 2. To, kaɗan daga cikin tarihin jarumi NTR Ramarao JR. Yanzu ku biyo mu inda za mu amsa tambayoyi akan wannan jarumi. Ku biyo mu kai tsaye. Sunansa Nandamuni Traka Ramarao JR. Sunanta Shalini Nandamuri. Sunansa Nandamuri Hare Krishna. Na farko akwai fim ɗin RR wanda suka taka rawa tare da jarumi Ram Charan. Fim ɗin ya fita 2022. Sannan akwai Tefa wanda ya fita 2015. Sannan akwai Jela Ba Kusa ya fita 2017. Sannan akwai Janata Garage wanda ya fita 2016 da dai sauransu. Na farko akwai jarumi Ram Charan da kuma jarumi NTR Ramarao. Sannan akwai Alia Bhatt da kuma jarumi Ajay Devgan. Sannan akwai Olivia Mori. Sannan akwai jarumi Rahul Ramakrishna. Sannan akwai jaruma Defender Fruity da Daniel Okin da dai sauransu. Sunanta Lakshmi Faranat, kuma an haife ta 8 ga watan March 1992, wanda daidai da shekara 30, kuma 'yar Hyderabad ce. Ya ɗauki award a sinima 2016 da kuma Best Actor Malady Food, sannan ya ɗauki Best Actor a fim ɗin Temfa wanda aka bashi a 2015, sannan ya ɗauki Nandi Award 2017, sannan ya ɗauki South Indian International Movie Telugu a 2019 da dai sauransu. To, kaɗan daga cikin tarihin jarumi NTR Ramarao JR. Kuma jarumi ne wanda aka san shi a duniya baki daya, kuma jarumi ne ya ƙware wajen iya acting,
kuma jarumi ne wanda yake ɗaukar kuɗi a masana'antar Tollywood. Ku biya mu a shiri na gaba, kuma kuna iya turo da tambayoyinku akan jarumanku ta wannan namba. Mun gode kuma mun bar ku lafiya. Ku ci gaba da subscribing kuma ku ci gaba da danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.